To alhamdulillah masoyan mu na faɗin duniya kada ku manta ku kasance da kamfanin da namu da suna UAM Travel and Tours domin samun tafiye-tafiye da kuma duk wata zirga-zirga da za ku ta duniya ɗaya cikin sauki da kwanciyar hankali. Kada ku manta ni na ku Umar yake. Behind TPC. Kaga domin ƙarin bayani kuna iya ziyartar ofishinsu. Fage behind TPC menene? TPC ko kuma ta lambar wayarsu. Domin ƙarin bayani kuna iya kuma ziyartar kamfanin